To yanzu muna bukata wanda ba musulmi ba wanda zai tambaya Allah speaker bangaren mata. To ga wata a bangare na dama yi tambayan ki kanwata. Salamu alaikum sa. Ni Hindu ce. Sunana Mutaramish. Ina kuma karatun diploma engineering. Kuma ina baka hakuri da zan maka irin wannan tambayan. To, tunda Hindu sun yadda da addininsu na Hindu, musulmai ma sun yadda da addininsu. Amma idan aka ce sun zo sun haɗu a wuri ɗaya, sai ka ga su Hindu ba su damu ba, wai sai lalle ka shigo addininsu. To amma su musulmai sai na gani in ko haɗu da su suna ta kokari su jawo ka saboda ka shiga addininsu. Kanwata na fahimci tambayanki da kyau. Kina nufin idan Hindu suka haɗu da musulmai ba su yunkurin jawo musulmai su dawo addinin Hindu? Haka ne. Amma idan musulmai suka haɗu da Hindu sai su yi ta yunkurin jawo Hindu zuwa musulunci, haka ne? Daidai ne. Kanwata, to bari in baki wani ɗan misali. A ce akwai ɗalibai wanda suke zuwa makaranta. To a ce wasu su suna jami'a ne aji 4 zuwa 5. To su kuma sauran ɗaliban suna gaba da jami'a. Wato, suna karatun sama da digiri wanda ake kiransa masters. To kin ga idan suka haɗu, shin wa'innan 'yan jami'a aji 4 zuwa 5 su ne za su karantar da mai masters, ko shi mai masters ne zai koyar da wanda suke karatu a jami'an? Kanwata, wa'innan wanda suke karatu a jami'an su ne za su koyar da mai masters, ko kuma mai masters ɗin ne zai koyar da wanda suke karatu a jami'an? Kanwata, tambayan da na miki mai sauki ne ba mai wahala ba. Kanwata, za ki amsa tambayan kuwa? Na ce to a cikin su ɗaliban masu zuwa makaranta ne za su koyar ma wanda yake karatun masters, ko kuma shi wanda yake karatun masters ɗin ne ya kamata ya koyar da ɗaliban jami'an? Mai karatun masters ne zai koyar su. Da kyau. To in kika haɗa imanin biyu, mu musulmai mu ne muke karatun wato masters. To kin ga ya kamata idan muka haɗu da ƙannanmu, to ya zama hakki ne a kanmu mu nuna musu hanya, kar a ce mun yi son kai. Ba na so mu yi son kai. To kin ga idan ko muka yi son kai, za su yi ta karatu ne cikin wahala ba tare da an nuna musu hanyar sauƙi ba. Za a iya musu hasada a ce kar su ma su zo su gama, su zo su yi masters su kamo mu su kwace mana aiki. To ina masu hasada ne. Amma musulmai masha Allah ba wannan hasadan. Ya zama haƙƙi a kanmu mu dinga yaɗa saƙon gaskiya. To idan muka haɗu da wanda ba musulmi ba, kamar Hindu ko Kiristoci ko 'yan Buddhist, mukan jawo su domin mu samu mu faɗaɗa iliminsu. Ba wai muna ƙasƙanta su ba ne, muna so su samu ilimi su ma su samu wannan shaidan na masters. Hakan kuma dukanmu za mu samu aiki mai kyau. Aiki mai kyau ɗin kuma shine shiga aljanna. Ba mu kaɗai muke so mu shiga aljannan ba, muna so mu ɗauki ƙannenmu maza da mata mu shiga tare. Kanwata, kina so ki shiga aljanna, wato paradise? Janna? Kina son shiga aljanna? A'a. Kina so ki shiga paradise, ko a'a? Ni kawai ina son shiga mulkin sama ne. Mulkin sama? To ai wannan mulkin saman ku shine aljanna. To kafin ki je mulkin sama akwai dokokin da dole zaki bi. Kamar yadda na faɗa wasu lakcoci na a baya, haka kuma yake a cikin littafin Hindu, haka ma a Kur'ani da kuma littafin Bible. In kina so ki je mulkin sama, dole sai kin imani Allah ɗaya ne, kuma ki yadda baya da wani hoto, baya da wani siffa, kuma baya da wani gumaka. Kanwata, shin kin yadda Allah ɗaya ne? Na yadda Allah guda ɗaya ne. Amma ke kin yadda da Allah Hindu ne. Na san ke kin yi imani Allah na da gunki. A'a, Allah baya da gunki. To amma kin yadda da bautan gunki? Mana, shi ma bautan gunki na yadda da shi. Kin yadda da bautan gunki? To kin ce Allah baya da gunki. To me yasa kike bauta ma gunkin? Kuma a hakan ma kina saba ma littafin ku na Hindu. Littafin ku na Hindu yana cewa a saita Upanishad sura na 4 aya na 19, haka a Hajirubu sura na 32 aya na 3. Na tasirpati ma asti. To shi wannan Allah baya da kama, baya da hoto, baya da fenti, baya da gunki, baya da saka, kuma baya da sifa. To yanzu za ki yi biyayya ma littafin ku na Hindu ko kuma ba za ki masa biyayya ba? Ni zan bi al'ada na ne na Hindu, shine na addinin mu. Al'ada za ki bi ba addini ba? Ni ne kawai addini na Hindu shi nake so na dinga bi. To amma addinin ku na Hindu ya dogara da littafin Vedas. Kin taɓa karanta Vedas, kanwata?
To kina addini ba ki karanta littafin? To yaushe za ki karanta? Gobe? Ko yau da daddare? Ni ban sani ba, amma zan yi ƙoƙari. Wata ki ƙoƙari yau da daddare ki karanta littafin Vedas. Amma me da za ki karanta yau da daddare zai fi. Kuma ba yau ba, amma in kika samu lokaci dole ya kamata a ce littafin addinin ku dai kin karanta. Kuma ki shiga yanan gizo. Ki nemo bayanan da na miki. Ya ji Ruvi sura na 32 aya na 3, sai ta Oponajat sura na 4 aya na 19. A Kishangaj na yi wata lecture. Kishangaj a sati 2 da suka wuce, kuma lecture ne na kwanaki 3. Rana na farko na yi jawabi, rana na biyu kuwa filin tambayoyi da amsoshi, rana na 3 ƙarin bayanai. A rana na biyu kuwa lokacin rufe lecture karfe 10 ne daidai. To saura mintoci 10 ya cika, sai wani dan addinin Hindu ya shigo yana cewa, kai da Zakir, na gane abin da kake son yi, kana maganganu ne masu kyau saboda kana so ka ja ra'ayin mutane ka mai da su addininka. Ya ce a Hindu ma littafin Bhagavad ya yadda da shi bai yadda da Vedas ba. Ina so in ba shi amsa, amma kuma lokaci ya ƙure. Sai na yi bayani, na gaya masa in ya zo gobe shi zan fara ba shi dama. To washe gari, ko da na ba shi dama ya mun tambayoyi, ya ce ya kwana a zaune yana ta bincike. Ya ce ya kira malaman Hindu na Pandis. Ya ce ya sha mamaki da ya gaya musu abin da na faɗa na lecture na littafin su suka ce daidai ne. Na ce a littafin Hindu Allah ɗaya ne. A littafin Hindu an yi magana annabi Muhammadu tsira da amincin Allah, ya ce ya gagara bacci. To sai ya mayar min aiki na ya zo da sauƙi. To ina roƙonki kanwata, yau da daddare in kika je gida, idan baki da littafin ne wanda za ki karanta, to ki hau yanan gizo-gizo. Shek Google ana kiran shi Shek. Ko Pundit Google, ki hau sai ki duba bayanan da na yi. To in kika yi bincike, to kin samu ilimi, to gobe sai ki zo ki sabon tambaya. Insha Allah. Na gode.